Assalamu alaikum everyone, da fatan duk muna nan lafiya. Yau za mu signature jollof rice Italian style. So a nan za mu zuba shinkafa da muka wanke ta a cikin mai. Mu jujjuya mu soya ta har sai ta yi wara-wara. Yanda kowace ta yi ɗaiɗai kuma za ki iya tauna ta da haƙorinki. So bayan nan za ki ta juya ta dai up to lokacin da ake ganta ta fara zama light brown amma bata turu sosai ba kamar yadda kuka gani a nan. So daga nan zan maidaita ɗan ƙara juyawa dai, sannan zan saka bay leaf gashi nan, sannan zan saka tomato paste kamar yadda kuka gani. So zan saka attaruhu shi ma, sannan na saka chopped tomatoes ɗin da na yanka da kuma wani attaruhu. Na sa attaruhu kala biyu, ja da green, kowanne na da ƙamshinsa. So in kun sa kala biyun za ku gane bambancin a girkin ku. So na saka grated garlic da ginger ga su nan kamar da kuka gani. So zan jujjuya shi gaba ɗayan ɗan soya shi sama-sama. Sai na kawo ruwan nama na zuba. Sake zuba ruwa kawai da ya tafashe. To ka kuma ke sa ruwan nama ko ruwan kifi ko wani abu dai. Nan gashi nan na saka gishiri. So na saka masala, sannan na saka seasoning. Ya danganta magi kike so, onga ne me sai ki zuba a nan. Sannan gashi nan na saka curry. So daga nan zan juya sai na rufe tukunya in bar shi ya dahu. Gashi nan kamar da kuke gani yana zaɓalɓala a cikin tukunya. So bayan ya yi dai haka, in kuka tunda kuna gani idan ya ɗan yi haka sai ki rage wuta yanda ruwan zai yi ƙasa, ya ƙarasa dafa ta a hankali ba tare ta kama ba. To a nan za ki zuba cabbage ɗin da albasaki da garlic again da grated carrots, sai ki zuba gaba ɗaya, sai ki ɗan juya shi, sai a ƙara rufewa. So a nan kun ga dai gaba ɗaya abincin ya dahu. To zan saka parsley kafin na rufe tukunyata. So nan gashi nan na rufe, zan bar shi ɗan turara for few minutes. Ya saka a plate, nan ga salad, nan ga golden lemon, nan ga fried or ripe plantain ɗinmu, nan kuma ga shinkafan da muka yi, our signature Italian style rice.